Assalamu alaikum. Barka dai sanin malamin lafiya. Ya kasuwa ya al'amura ya ibada. Masha Allah masha Allah. Yan magana da nake so za mu tattauna akan kasan yanayin tafiya. Unguwar mu tana buƙatar gyara saboda shaye-shaye da ake yi. To ni na so dama in samu kuma tun layin nan ko ƴan manya-manya masu ɗan hankali irin ku. In samu a yi wannan magana. Insha Allah ko da yaushe ka ga mai cikin wallahi ya kamata ci gode muna da addu'a. Masha Allah. Bari ni zan koma don Allah ya taimaka. Nuna iyaka ko da nuna iyaka ga dan magaji kan magaji. Kai ni sarki. Wani kai sama za ta faɗo ba ta gaya musu daidai ne. Ba sa ganewa. Da suna ganewa. wasu manyan unguwan nan ba sun sa mana ido. Kuma mun sani wallahi. Ka ɗaɗɗara mara ƙarfi kai na ce sama za ta faɗo. Jirgi. Sannu ku samari. Allah ya Kai ne ku gani zuwa ne ni ma dan bane dan tsotsa me ma ake ce mata ko zila ce ko wi. ganjar. Wato shiga yace Dan ja wannan. Yaji caji. Ko ya fara ya da lissafi. Kuma muhalli da wannan kai. Baba. Zauna baba. Baba ja wannan. Buri sarki. ina ga sama za ta ba. Duniya da mu karfi kowa. Na wuce yanzu dai amma bari in dawo sai in zo in ansa kana ta ina. To ba wani abu sai na dawo na karba bari na dawo ga nan zuwa amma da nan din ko ka jira ni yanzu zan zo ga nan zuwa. Subhanallah ya ustaz kai mu anan inna lillahi. Raga tashin waje sama duniya ce haya tashin waje yare ba wani kure mu ba wannan fa ba rayuwa bace ba dole ku san me ya kamata ita rayuwar nan gaba ɗaya ba haka aba ya aiki girman ka yanzu nan magana akan harkar nan. To ainihin na zo na karanta musu san wannan ba ɗabi'a bace ba ya kamata ka san mun yi magana da kai za a jawo ra'ayin su to shine na dan zo a dan ba su ma ai ka san na ganka ni ai ba abin da zaka abu da na riga da na ya kamata kai kuma mai ba da kokari ka sai ga abin. Wannan bidiyo dai faɗakarwa ce ga al'umma wanda suke shaye-shaye sai masu shaye-shaye da Allah sai su kokari su dina domin me shaye-shaye yana illatar da me lafiyar zuciyoyin mutane da kuma me koda da waye da sauransu yana samu. Sannan kuma wannan bidiyo mun yi shi ne faɗakarwa ga kala ustazai ko kuma waɗanda suke taimaka don ba da gudunmawa don aikata shaye-shaye da kan laifuka kala waɗannan ya kamata gaskiya ɗanka ko ƴarka idan suna yi ko ba ɗanka ba ya kamata a tsawatar ba a buƙatar a ce kuna dan ba su karfin gwiwa sannan kuma kamar yanzu ustazin mu kuma sannan kada ku manta da channel din mu ne suna TV ku duba yana nan a YouTube da kun yi sacin ku rubuta DC TV channel da wannan hular tare da wannan shegiyar da ya sai kai ya gaje DC TV channel sannan kuma ka kuma ta ku danna mana subscribe danna kararrawa danna alamar kararrawa sannan kuma ayi mana subscribe to ga kwaran naku ba ne cewa sama za ta fado shine ne cewa sama za ta fado sama za ta fado ba ga guguwa nan ta zo shi ne daukan murya wannan koyi da babban kwaro wannan shi ake kira ojo. A waje ma ojo dan minista ne ko ba ka ba? Dan minista a cikin kungiyar disco ku kalle ni kyar na kalle ku ni ne disina ku wallahi.